Assalamu alaikum jama'a. Yau zan ci gaba da karanta muku wannan littafin mai suna Kankanar uwar ruwa kashi na 19. Bismillahirrahmanirrahim. Duk yanda Yusra ta so ya zama ita ce ta farko a wajen Adamu, haƙuri ta yi ta ɗaura maitanta ta bar wa Hasinat da ta ga ta fi ta nuna zalamarta a sarari. Adamu kam sahihin angonta yake son yi, don haka kajin angwanci ya shigar mata da shi. Bayan sun shirya plan zai yi kwana 7 a wajen Hasinat, sannan ya je ɗakin Yusra ya yi kwana 3 kamar yadda addini ya tanadar. To daga nan kuma sai su dinga rabon kwana, kowacce kwana bibbiyu. Duk gaban Hasinat ba ta yarda ciki baƙi ba ne da rawar kai da zumuɗin yadda Janan ke zuzuta masa abin ba, sai yau da suka rage ga ta ga shi a ɗaki kuma ga abin tana aiki. Suku-suku take kawai ba ƙarfi, jikinta duk babu lakka. Haka ya same ta a gaban mirror tana shafa lip balm. Amsa ya yi a hannunta ba musu ta miƙa masa sukuku da ita, shi kuma ya amsa yana goga mata 'yan micicin lips ɗinta. Fuskarta fal fara'a. Amaryata kuma uwar gidana. Sunkuyar da kai ta yi ba tare da ta ce komai ba. Kai bakinsa ya yi kan goshinta da ke ta ƙyalli yana glowing. Ya ɗan manna mata kiss, wani tsiriri ta ji a jikinta. Daga-daga ta yi kamar za ta faɗi, ya yi saurin taro ta. Ta faɗi a ƙirjinsa ta koma ta lafe tana ajiyar numfashi sama-sama ta ɗan alamun tsoro-tsoro. Aush! Da sauri ya kai harshensa ya fara laso tun daga wuyarta har ƙirji. Sukof ya yi ƙasa da half vest ɗin, sai ga nonuwa carko-carko dam-dam da su. Wani numfashi ya ajiye yana tunanin anya ya taɓa ganin mai kyawun nono Hasi ɗinsa kuwa? To kuma a ina ma zai gani bare har ya tantance. Sa hannu ta yi da sauri ta ƙange hannunta a ƙirjinta saboda ta ga idanuwarsa sun firgita sun tsattsaya a kan nonuwanta. A tsire take tana girgiza masa kai. Murmushi ya yi a sukwane ya ɗaura hannunsa a kan nata kafin ya janye hannun ya maye da nasa. Ya fara matsawa a hankali, ɗayar hannun yana laulayan kan nonon passionately. Zumm ta fara ji tun daga kunyenta wani abu na daɗa gangaro mata da ba ta san ko meye ba. Gaba ɗaya sakin masa jikinta ta yi, ta kasa tasiri. Tana so ta ƙwace ta ce ta fasa, amma wata zuciyar na cewa ina pressuring ɗinsa da kike dinga yi, me zai ɗauke ki? Wannan ya sa ta ɗan dake, ai kuwa ya hau lukuikuita su son ransa. Yana yanzu zan ta fara yadda abin nan akwai daɗi, don wani ɓulɓul take ji. Ta ƙasanta wani ruwa na bulbulowa. Bakinsa kai ya fara da shan tsakanin nonon, ya hayo daga saman nonon zuwa kan nan. Ya tsuke bakinsa ya fara ɗan cafka yana saki. In ya kamo sai ya saki ya ɗan yi kamar sau 5 kafin ya saka harshensa yana karkaɗawa a kai. Daga nan kuma ya saka nonon a bakinsa yana tsotso kamar baby. Hannunsa duka suna kai yana lukuikuita su. Alƙalamarsa kam kar ku gaya mata kumbura, don shi yake kamar bai taɓa sex ba sai yau. Yo kun san hakan? Malam Adamu ranar farko fa akan matar da gaban lols. Wani nishi Hasinat ta fara furzowa, gaba ɗaya ta fara fita hayyacinsa. Da ƙarfi ta kai hannunta kan nasa tana daɗa matsa nononta a daɗe da hannunsa. Ɗagowa ya kalle ta sai dai ita kam idonta na kulle. Kamo nonon ya yi da kyau ya girgiza. Kawai sai ta ƙanƙame su tana sakin numfashi, ruwan daɗi na bulbula. Tuni wandonta ya yi jirƙaf kamar wacce ta yi fitsarin kwance. Kunya ne ya kama ta, ta sake sa kafin ta fara wushirya da ƙafa. A hankali ya gangaro da hannuwansa zuwa kan cibiyarta yana jujjuyarwa har saman mararta. Ba ta yi aune ba sai da ta ji ya cusa yatsarta ciki ya kamo 'yar belinta yana lailayawa da babban yatsarsa bayan ya janye pants ɗin ƙasa. Riƙe hannunsa ta yi za ta cire, kawai ta ga ya sa ɗayan yatsan ya ɗago fatar wajen. Kawai ya saka bakinsa ciki, yirrrr ta hau ji kamar zai fita daga jikinta. Kawai sai ta buge da wasa da gashin kanta, tana jin kamar zai fuske mara kaciyar durinta da baki. Sai da ya siɗe ruwan wajen kaf kamin ya ci gaba da wasa da clitoris ɗin wajen. Daɗi ne yake daɗa karyo mata. Ita kam jinta take kamar akwai abin da ya rage a yi mata da zai ba ta nutsuwa. Babban yatsanta ya yi amfani da shi ya ɗan tusa ta tsakan ƙofar vagina ɗinta, sai da ya rufe yake da wani don yana mara ƙiba kamar kitse ko tantani. Ta ƙasan ya sa ya fara ƙoƙarin haɗawa da ƙumba.
Da sauri ta damƙo hannunsa cikin jin tsananin azaba wani zafi ta ji ya tafi da daɗin duf kamar an yi ruwan an ɗauke. Girgiza mata kai ya yi kurum ya yi don dai shi yanzu ma bai san inda yake ba. A ransa yana wannan tantanin budurci ɗin da zai hana ni sex. Ina janye wandonsa ya zauna ya ɗago ƙafarta ya gyara su kan kafaɗarsa. Cikin murya mai rawa yake furta, na bari, ba za ki ji zafi ba, bari in ma kaina wani dabara don in samu natsuwa. Shiru ta yi ta kwanta kanta a sama tana sauraron sa. Ta sakankance ta miƙa wuya. Wannan shi ne daɗin da ake cewa. A hankali ya kamo gindinsa ya fara gurzawa a saman 'yar belinta. Kansu na gogan juna da cleats. Wani ruwa mai yauƙi yana fitowa ta jiki da yake lubricating ɗin wajen. Yana daɗa sulɓi tare da sulmiyewa. Tuni ta fara bulbular da ruwa. Tuni yana jan gindin yana sulmiyewa ƙasa yana mayarwa sama har sai da ya tabbatar da ta matsu kawai yana ganin ya sulmiyo ƙasa ya yi amfani da iyakan ƙarfinsa ya danna ta ciki da ƙarfi fum ya shige. Wani ƙara ta saki da sauri ya kwantar da ƙafarsa ya kwanta kan cikinta na 'yan sakwanni ba tare da ya motsa ba. Sai da ya tabbatar da zugin ya lafa kawai ya hau sokawa bayan ya tabbatar da ya saka bakinsa cikin nata. Ihu take yi amma ba miji don shi kwata-kwata ma ba ya a hayyacinsa. Wani daɗi ne yake kai sa kawai. Can da wani ruwa ya fara masa tsartuwa a kan duk ɗinsa ta cikin vagina ɗin bai san sanda ya saki bakinta ba. Yana ihu da sambatu. Ita kam faɗi take za ka fatattaka ni, wayyo za ka haɗe ni guri ɗaya, wayyo zafi, wayyo mama kawai can ta sake kawai ta yi warwas. Shi kam bai ma san tana yi ba. Ya kusa minti 30 duk haushin sex ɗin da ya tara na tsawon shekaru ya fanshe su kafin ya fara ambaliyar madara. Wannan ya sa ya ji wani wasakayau a mararsa kamar an cire masa ƙaya. Shiru ya yi na ɗan mintoci kafin ya koma second round ba tare da ya zaro penis ɗin waje ba. Ita kam tuni zugi ya gama buga mata kai, tuni numfashinta ya fara sama-sama. Dama wannan shi ne abin da Janan ke kaɗa gindi tana yi kullum. Ba ta yi aune ba ta fara shararar da hawaye. Shi dai ya ji tana kuka ne kuma daga baya ya ji shiru jikinta ya saki. Da sauri ya hau sukuwan kafin ya ƙaƙƙaro ma kansa release ɗin dole ya sauka. Yana sauka a kanta ya kwanta gefe ya kamo ya ƙanƙame ya rungume. Yana kisan goshinta ya sa hannu yana goge mata hawayen da suke malala a fuskarta. Muryarsa ƙasa-ƙasa yake furta Allah ya yi miki albarka my one and only. Jama'a yau muka kawo ƙarshen wannan littafin mai suna Kankana uwar ruwa kashi na 19.